Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai albarka. Shirin da kan zo muku daga gidan tashar Fitila RTV, tashar haskaka al'umma. Mukan yi ingantaccen bincike ne domin zaƙulo muku muhimman abubuwa domin nishaɗantarwa da faɗakarwa har ma da gargaɗi. Shirin namu yau zai yi duba ne sannan ya tattauna akan wata 'yar ƙaramar halitta wadda take rayuwa a manya-manyan birane da kuma ƙananan birane, har ma da garuruwa da maraya da ƙauyuka. Ita dai wannan halitta sunanta sauro, kuma al'ummar Hausawa sukan yi mata wani kirari da suna lange-lange mai ramar ƙeta. Cikin ingantattun masana ya tabbatar da cewa akwai sauro rukunoni daban-daban a cikin wannan duniya tamu, inda akan sami rukunin sauro har guda 3,500 a wannan duniya. Ta fuskar halitta, Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci sauro da ƙafafu guda 6, wato yana ɗauke da ƙafafu guda 2 daga baya, 2 daga gaba, 2 daga kuma tsakiya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci sauro da fuka-fukai guda 2, ɗaya a gefen dama, ɗaya kuma a gefen hagu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci halittar sauro ne da ƙwayar ido. Bincike ya tabbatar da cewa namijin sauro yakan rayu ne adadin kwanaki guda 14 a duniya, wato mako 2. Macen sauro takan rayu ne adadin makonni 5 har zuwa makonni 6 a duniya. Bincike ya tabbatar da cewa namijin sauro baya yin cizo, amma yakan yi iya kuka ne kurum. Amma macen sauro kuwa ita kan samu damar cizon mutum, sannan ta sakanya masa ƙwayoyin halittar cuta a cikin jikinsa, sannan kuma ta hanyar cizon nasa ne da take yi takan samu ƙarfin gwiwa da kuma damar samun haifar ƙwayaye, wanda ta wannan ƙwayayen ne take haifar ire-iren 'ya'yanta su tashi su cigaba da rayuwa a cikin wannan duniya. Macen sauro takan yi ƙwayaye aƙalla guda 50 zuwa guda 300 a cikin wannan duniya tamu, inda kuma takan saka ire-iren waɗannan ƙwayaye nata a dukkanin wani guri inda ruwa yakan taru ya ɗan daɗe na ɗan wani lokaci, kamar cikin jarka ko kuma ruwa a kwano tararre, ko kuma roba ko kuma kwata, ko kutuddufi ko kuma dam, ko kuma dukkanin wani guri da ruwa yakan taru ya daɗe na ɗan wani lokaci. Wannan yakan ba wa macen sauro ta samu damar saka ire-iren ƙwayayenta a cikin wannan ruwan, inda takan ƙyanƙyashe su su tashi su ci gaba da rayuwa kamar sauran halittu. Bincike ya tabbatar da cewa sauro yana gane mutum ne ta hanyar numfashinsa, wato kamar yadda Bature yakan yi wa wannan laƙabi da suna carbon dioxide. Sannan akwai nau'in warin jiki, wanda wasu suna da nau'in warin jiki, waɗansu kuma sukan kira shi da suna warin ƙashi, ko kuma ɗumin jiki yakan sa sauro ya gane mutum sannan ya zo ya ba shi cizo, inda in ya cije shi ne yakan saka masa ƙwayoyin halitta na cuta. Wata hanyar da macen sauro takan gane mutum sannan su samu damar iko ta cije shi har ta saka masa cututtuka, kamar ire-iren mata masu ciki. Macen sauro takan gano su ne kuma ta cije su har ta saka musu ƙwayoyin halitta. Macen sauro dai ta fi son nau'in jini mai group O. Masu iya magana kan ce ban ganin ƙanƙantar allura ita ma ƙarfe ce, yayin da waɗansu kuma kan ce 'yar ƙarama da aikin manya. Bincike ya tabbatar da cewa sauro daga cikin halittun da kan yi illa a duniya, sauro ya fi kowace halitta kashe mutane a cikin wannan duniya tamu. Akwai hanyoyi da dama da masana suka bayyana waɗanda za a bi domin kare kai daga kamuwa da ire-iren cizon sauro, balantane har ya saka mana ire-iren cututtuka, kamar saka turare ko kuma abu mai ƙanshi a jikin mutum ko kuma cikin ɗaki ko kuma guri, duk inda ba a buƙatar sauro ya zo ko kuma ya ciji mutane, a yi amfani da wani abu mai ƙanshi a saka a gurin. Hakan zai hana macen sauro zuwa, barantane ma ta samu damar cizon sa har ta saka masa ƙwayoyin halitta a jikinsa. To masu saurare, da fatan za a bi dukkanin hanyoyin da suka dace domin kare kai daga kamuwa da cizon wannan halitta ta sauro. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya baki ɗaya. Ni ne naku Yusuf M. Kazauri daga tashar Fitila RTV, tashar haskaka al'umma.